ke ba za ki je ki yi aure ba? Rose ba za ki yi aure ba? Ba za ki je ki yi aure ba sai kin tsufa a gida kafin za ki je ki yi aure? Muhammadu wai shin ba za ka fito da mata a maka aure ba? Jama'a me ke faruwa? Menene za ku matsa ma dan adam da batun aure, kuma kun riga kun san aure lokaci ne, kowa da lokacin da Allah ya ɗeba masa da aure. Akwai lokacin mutuwa, akwai lokacin haihuwa, akwai lokacin aure. Assalamu alaikum, ta ku ce brown sugar. Wato muna da wani tabi'a a arewa, ba a ma arewa ba, a Afirka gaba daya. Idan muka ga mutum yana gida sai mu matsa mishi da batun aure, mu hana yara sukuni, muna son su fito da kaza, su yi kaza, su je su yi aure. Ai ba Allah bane, duk wanda ka gani a doron duniyar nan ubangiji ya tsaga mashi lokacin da komai zai same shi a rayuwar duniya. Ku matsa ma mutane su je su yi aure. Kowa ya matsa muku? Auren naka ne? Kai zaka fito musu da mazan auren, ko kuma ke zaki fito musu da mijin aure, ko kuma kai zaka ba su matar aure? Kai zaka zauna musu a gurin auren? Ko za su yi abin da Allah bai kaddare su da yi bane? Kowa fa da ku gani a rayuwar nan akwai lokacin da ubangiji ya tsaga mashi zai aure, akwai kuma lokacin da ubangiji ya sa za mu mutu, akwai kuma lokacin da ubangiji ya sa za mu haihu. Ashe ko bai kamata mu bar ta Allah ta faru da mu ba? Za ku matsa ma yaro ya je ya aure? Yanzu cikin wayannan abubuwan da jama'an duniya, kai sai ki gama iyaye a cikin gida ba su matsa ma ɗansu ko ƴarsu da aure ba, sai mu jama'an kwarkwaro yan waje. Ku bi ku hana mutane, ku adabi mutane. Ko kuma ma yarinya idan ta samu ta yi auren kuna tambayanta har yanzu baki haihu ba, ko kuke ba da haihuwa, ko za ku ba su haihuwa? Ko haihuwan a hannunku yake? We should learn to respect people's boundaries. We should learn to allow people to live their life. Duk yadda mace ta so aure, idan Allah bai kaddare ta da auren nan ba, babu yanda za ta yi. Duk yadda namiji ya so yin aure, idan Allah bai kaddare shi da aure ba za ku sa shi dole ba. Komai da kuka gani na Allah ne, kuma kowane abu da lokacinsa. Yanzu saboda wannan tsangwaman da ake yi, wata yarinya a plateau sai da ta kashe kanta saboda tsarguwa ya mata yawa. Iyaye su tsarge ta, yan uwansu su tsarge ta. Wato ita wannan yarinyan da ta kashe kanta, tsangwama da ya mata yawa, kuma fa ta taba aure, ta yi auren harin, Allah bai bata haihuwa ba. Shi kansa wannan ya janyo mata gorin safe daban na rana daban. Don menene za mu tsaya saboda mace bata samu haihuwa ba mu tsaya muna tsangwamata? Sai ka ce ita ke ba kanta haihuwa saboda wannan kiran wabi da ake rashin haihuwa da ake mata, gori da ake mata da sauransu. Tabbata ta bar gidan mijin nan ta kashe aure, ta dawo gida. Da ta dawo gida sai ta zauna, aka fitine ta, shi ma ta kashe aure, ta dawo gida, ta yi menene, an gaji da ita, ta tafi, ta je ta dawo musu. Yarinya nan ta gaji, wata ran an wayi gari sauran mutanen gida suka tafi gona, aka batta a gida saboda ce mutanen gona girki. To kafin fa su dawo shine ta aika ta rubuta musu note, ta aje musu, ta samu ta hangin kanta, ta ce gashi nan ta tafi ta bar musu duniyan, ta huta, su ma sun huta. To don Allah ku gaya mun, ina hutu anan? Da wani bakin ciki ta tafi ta barci, kuma da wani bakin ciki ta tafi, kuma mun san abin da addini ya gaya mana akan daukar ranmu, amma za mu tsangwami mutum har mu kai shi ga bangon da zai rasa mafita sai ya dauki ran shi. Mu rika yi muna adalci, mu rika yi muna kyautatawa dan adam, muna daga ma ƴaƴan mu kafa. Yarinyan nan tun kafin ta dauki ranta ta kawo wanda take so gida, aka ce mata ba za ta aure shi ba saboda wai gidansu ba mutunci. Mun san da cewa iyaye kuna son inda za mu je gidan daraja, saboda mu ma mu sama mu kanmu daraja, mu sama mu kanmu mutunci. Amma idan mutum ya ce ya ki ya gani, ko ba shi ya je ya dandana. In ya je bai ji daɗi ba, ai ya san yadda zai yi. Amma don Allah mu daina matsa ma yara sai sun yi aure, ko za ku yi musu auren dole. Shi yasa kuke ganin ake samun matsaloli da yawa a gidajen maza. Ku ga miji ya kashe mace, ko kuma mata ta kashe mijinta. Is that the kind of life we want? Abinda muke so kenan? Saboda fa duk wanda ya kashe kanshi hukunci zai hau kansa, a hukunta shi irin hukuncin da yawa mutum. Saboda haka iyaye don Allah mu rika daga ma ƴaƴan mu kafa, mu rika yi musu fatan alkhairi. Idan Allah zai fito musu da miji, ya fito musu da miji na gari. Ke ma ki wa danki fatan Allah ya bashi mata ta gari. Duk Allah ubangiji ya sa mu dace, amma mu yi hankali da rayuwa. Wassalam.